Hello? Magana kuɗin nan ba matsala insha Allah. Haba miliyan 2 ne ba yawa fa. Ban kuɗi na. Ya ba sallama ba ku biya ga wajen mutane ka ce a ba kuɗi. Na ƙari ne zo kwata. Haka kace? Haka na ce. To ai ka sai na da ƙarfin ai. Kai me haka? Ban nan gama da Allah saka shi. Ban nan gama da shi. Me haka? Ban nan gama da shi. Kawai yake. Me haka? Kawai da ganin mutum na tsaye kawai ka duka shi. Wannan ka kyale shi kake ganin shi dan rainin hankali ne. Rainin hankali me ya maka? Yau kwana na uku na zo na same shi. Budurwa ta take so ya sai mata sarka ban da kuɗi. Na zo na ce ya taimaka mata 500 zan je in sai mata sarka. Yace shi ba zai iya wannan aikin ban zai ba. Sai dai ya zo ya bani aiki. Muka je gidan shi ya dauko man ice ya bani faskare muka shirya wace 500 zai bani. Na faskaren kwana uku yau ya ƙi da ya bada kuɗin. Ni kuma yanzu haka tun safe ban kai da ba har yanzu ban ci abinci ba kuma ban kai mata sarka ba har yanzu. To amma shikenan haka kawai ka zo ka mashi duka. Baka lallaba shi a hankali akwai sai waka. Kawai sai ka ji ka mu duka shi. Nawa ne kuɗin zargai? 500 ne. Haka muka shirya shi ka tambaye shi gashi na a gaban shi akai. Naira 500 ne. Faskaren 500 kai ma kai mashi. 500 ne shi. To gashi. Je ka. Shikenan. Za mu haɗe wata rana. Kai ne ƙasa. Ka tahiya ka kai ne ƙasa. Kai ne ƙasa. Ya kuna da mai ana sun yi nawa da yawa to an gama hasani ne an gama Allah sauri kana da kokari kuwa ai ina son mutum da ai ni nan wannan a karshe ne ai yake to a so mana Allah sarki masoyiya tare da rai. Tare da ni. Alaka don nake wallahi. Are nan gidan abinci. Inda muka zo ranar nan mana. Ba sai kin zo ba ki bari kawai zan zo gidan sami kin na gama nan da. Ke matsala kike na. To taho kawai taho. Taho sai kin zo. Taho. Matsala kike. Yanzu gashi. Ya san yau. Gashi ba kuɗi jikina dama 500 ne ta kaɗe ce kuma na zo na bada ta amfana abincin nan amma zan yi bari haƙura kawai in daure sai an rufe wannan ne ban mata kawai in ta zo ai ba za ta gane ba mu kuma akan mata ai hikima tana da yawa ta zo kawai zan ce ga na sa an kawo ki dama kawai ɗauka rai mu kuma akan mata abin ne ka sai ba abin da ke faruwa ai can cikin da ya tsaya ai baby ai kada ki da mai baby Yadda aka kuna samun tun ba. da ke baby ba shin ga abin gida kika same ni na ai tun kafin ki zo an kawo min abincin nan na ji na sha lemu na sha ruwa Dan Allah. kware da gaske Ai dai. Wata gaskiya saurayin nan naki wallahi yana ji da ke sosai. Gaskiya wata saurayin nan naki yana ji da ke wallahi. Allah masha Allah ko dai. Allah sarki ai soyayya ma ba kaɗan ba in dai akan ki ne to ki doka cewa ni bawan mata babu abin da ba zan iya kai Dan Allah. kware da gaske kin san menene ba ni miji ina zuwa bare da Ki san ki bala isa da abin da nake so yi mai ke. baby masha Allah kun gama ko Dan ki naka babu riga. wallahi inda na je ne da yake wurin ba AC kuma gashi ba fanka cin naka dan cije ne shine dan cire rigai da dan kakkabe da dan kawai a rigan ma a ci na baro ta kawai ne to wata Oh. hai ya gaya muku gaskiya ƙarya ke yi abin da yasa aka kawo muku dare ko sisi shine muka fasa rigar ki da wani shiga sai in ya fara haka